Maraba da zuwa tashar Gilashi Top TV, ku danna subscribe kana ku taba alamar kararrawa ta yadda zamu dinga sanar da ku sababbin shirye-shiryenmu da zarar mun dora. Tofa, jarumi Adam Zango ya sake sakin wani sabon bidiyo tare da jaruma Ummi Rahab mai taken so. Ku biyo mu domin kallon wannan kasaitaccen bidiyo. To amma kafin nan, ku dangwala mana subscribe kana ku taba alamar kararrawa, sannan ku dangwala mana alamar like ta yadda zamu dinga sanar da ku sababbin shirye-shiryenmu da zarar mun dora. Fitaccen jarumi a masana'antar Kannywood wato Adam Zango tare da jaruma mai tasowa kuma wadda tauraruwar ta ke haskawa a yanzu wato Ummi Rahab sun saki wani kasaitaccen bidiyo da suka shirya mai dauke da sakon soyayya mai taken so. Tun bayan sakin kasaitaccen bidiyon su na farko mai suna Kina Nan a Raina, mutane suka sanya ido domin ganin kuma nan gaba da wacce za su zo, kwatsam sai gani akai jarumin ya wallafa wannan sabon bidiyo a shafinsa na Instagram. Da alamu wannan bidiyo zai samu karbuwa duba da yadda aka inganta shi, kama daga kayayyakin da aka yi amfani da su kamar ingantaccen hoto, launi, sauti, sutura da dai sauransu. Kar da in cika ku da surutu, mu kafta zuwa wannan bidiyo. MG Boy Recorder. Kamar da wasa yau da so da ya tuntube har yayi mini rauni, fatar jikina ya salbe, har na kasa barci, zuciya ciki ya laɓe, yayi gini cikin ta wanda babu yaɓe. Yaushe ne buƙatar za ta biya, yau ne ko gobe? Da ina da hali jawo shi zanye da shi dai zobe. So da siyasa ce tabbas da na yi zaɓe, domin koyi mini nisar da ya zarcewa gombe. Soyayya ce, soyayya ce, soyayya ce, soyayya. Domin samun cikakken wannan bidiyo, ku ci gaba da kallon wannan tasha tamu mai albarka mai suna Gilashi Top TV. Domin ci gaba da samun sababbin shirye-shiryenmu a wannan tasha, kada ku manta ku danna mana subscribe kana ku taba alamar kararrawa, sannan ku dangwala mana alamar like ta yadda za mu dinga sanar da ku sababbin shirye-shiryenmu da zarar mun dora.